Bidiyoyin baɗala da Usman Soja Boy ya yi sun kasance su ne mafiya shahara a cikin wannan shekara. Masu sauraro ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi. Masu sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka wato Katabi News TV, tashar da take kawo muku zafafan labarai da rahotanni. Kada dai ku manta, idan wannan shine farkon shigowarku, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Masu sauraro ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi dangane da Usman Soja Boy. Waƙoƙin da Usman Soja Boy ya yi sun kasance mafiya shahara a cikin wannan shekara da muka shiga ta 2026, yayin da mutane da dama suka dinga kallon bidiyoyinsa ƙwarai da gaske, inda ya fito ya nuna matuƙar murna da kuma jin daɗi akan yadda al'umma suka karɓi abubuwansa, sakamakon ya faɗi dalilansa da yasa yake aikata hakan. A kwanakin nan ne dai Usman Soja Boy ya karɓi saƙon gayyata daga Ali Jita, yayin da suka samu zama har suke tuhumarsa akan abubuwan da ya aikata a cikin wasu bidiyoyi da ya fitar, inda Soja Boy ɗin ya faɗa musu gamsassun hujjoji da yasa yake waɗannan bidiyoyi da kuma abubuwan da yake so ya cimma a nan gaba. Daga cikin abubuwan da ya faɗa musu, ya faɗi cewar kaf cikin mawaƙan da suka kasance mawaƙan Arewa babu wani shahararre guda ɗaya da in yi magana duniya za ta ji. To wannan dalili ne na farko da yasa yake wannan abubuwa, domin kuwa ba yayi ne don iya 'yan Arewa su kalli abubuwansa ba, sai don duniya ta kalla. Sannan Usman Soja Boy ya ƙara da cewa babu wani mawaƙi ɗan Arewa da ya kasance ya yi fice ƙwarai da gaske har ta kai ga ya yi sanuwar da duniya take jinsa. Kowane mawaƙi ɗan Arewa yana yin abu ne daidai da al'adar arewacin Najeriya, ta yadda Hausawa 'yan uwansa ne kaɗai za su dinga kallonsa. Ya ce shi kuma ta ɓangarensa hakan ba tunani ba ne mai kyau, yana so ya abun da duniya ce za ta kalle shi ba wai iya mutanensa ba. Ba a nan hirar tasu ta tsaya ba, inda suka dinga cillo mai tambayoyi sinƙi-sinƙi, suka dinga cewa to miye makomar waɗannan laifuka da yake aikatawa a wajen Ubangiji. Ya ce ya sani cewar waɗannan abubuwa laifuka ne, amma dukkaninsu su ma sun kasance suna aikatawa, domin kuwa waƙa ma kaɗa'an haramun ce, ya riga ya ba su hujja da wannan. To amma tunda suna yi, to salon waƙarsu ne kawai ya bambanta. Yadda ya ce yadda mawaƙan Arewa suke yin waƙa, to shi ma haka yake yi, kuma duk zunubinsu ɗaya a wajen Ubangiji. Sannan kuma ya ƙara da cewar wannan abu nasa mafari ne, ba ma yanzu za a gama ba, yayin da ya ce kullum ƙara faɗaɗa abubuwan zai dinga yi yadda za su kasance shahararru a duniya, ta yadda idan sun yi magana kowa zai ji a faɗin duniya. Waɗannan waƙoƙi da ya saki sun yi matuƙar fice, yayin da mutane suka dinga kallon su ƙwarai da gaske, suka dinga yaba mai, inda ya nuna maƙurar jin daɗinsa gare su, yayin da ya ce zai ƙara sako musu zafafan waƙoƙi waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da su, sannan kuma su taya shi cimma muradansu. Kada dai ku manta, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini wato Katabi News TV. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin wasu zafafan labaran a wannan tasha. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigowarku, ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode.